Dan uwa kada ka manta na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode. Yana miƙe wa ɗaukar yi zai a yadda ya miƙe ɗaukar yi zai a bugu ne ba ya yake kawai koma aha shi kenan ya gama da shi kai kura sama da shi Fonka! Kai! Allahu Akbar! Kai! Kai! Allah! Tone! Allahu Akbar! Akwai
Come on,